Kundin tsarin mulki ya ba da dama wa kowane zaɓaɓɓen gwamna da ya sanya wakili a kowace ma'aikatan gwamnati don samun daman cika buri ko alkawarin da suka ɗauka yayin neman wannan kujera. Har ila yau wannan kundin tsarin mulkin ne ya ba da dama wa kafafen watsa labarai don su kewaya su binciko irin halin da wannan ma'aikata ke ciki don baiwa al'umma daman sanin yadda wannan gwamnati na sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ke ciki a ɓangaren alkawari da suka ɗauka wa al'umma da irin kudirin da suke da shi in sun samu zarafi nan gaba. Don haka bari mu kutsa wannan ma'aikata. Sunana Dr. Alhaji Adamu Sa'idu, Rector Abubakar Tatar Ali Polytechnic Bauchi. Eto kaman yadda jama'a suka sani, mu dai makaranta ce wanda take kula da horon ɗalibai ko kuma horon al'umma domin su samu ƙwarancewa kamfanin sana'o'i da kuma ayyukan gwamnati. To alhamdulillah, da yake dai waje ne wanda dama na same ta tana nan dama a zaune, kuma ana kan ayyuka, na samu ana kan aiki, kuma ba zai raba ka so ka san wani irin hali aka samu makarantar ba. Allah hakika mun samu da akwai irin dan kurakure wanda ba a rasawa na fannin aiki, saboda yawancin daga mu ma'aikatan kama ya zuwa su ɗaliban ana zaune wani irin zama ne kamar kusan kara zube. Duk da akwai tsari da aka ajiye na musamman na yanayin yin zamu yi ayyukanmu da kuma yadda su ɗalibai da su samu ilimin, to ana samun koma bayan haka, saɓanin haka. Hakan ya saka kusan a wurare daban-daban ba masu mu a kira mu a matsayin malamai na wannan makaranta domin irin matsaloli da ake samu. To sanadiyar hakan ne da Allah ya kawo mu muga cewa da bukatar mu yi bakin kokarin mu mun kawo gyara, an samu daidaito akan wayannan mu zama daidai kamar yadda sauran makarantu jami'o'i suke tafiya. Babban ci gaba da nasara da muka samu shine shi gwamna ya yarda da mu, ya amince da mu, kuma ya yarda da wakilci da muke masa ana. Ya kasance da cewa duk wani lokacin da idan matsala ta mutu taso yakan neme mu kai tsaye mu tattauna, mu gaya masa irin abubuwan da muka gano ko kuma abubuwan da muke so a taimaka mana, wanda babu daidai da abu guda ɗaya da na taɓa zuwa masa da shi na bukata wanda na dawo ba tare da an yi mana ba. Kaga anan babban taimako da gudunmawa da nake samu kenan, shi yake ƙara mun ƙwarin gwiwa na ganin cewa duk da ire-iren matsalolin da muke samu da tsaiko da ake samu da cece-kuce da ake fama da shi, muke samun ƙwarin gwiwan ci gaba da yin aikin. Kuma kusan kamar yadda na gaya maka, issue na accreditation ɗin nan abu ne wanda yake buƙatar kuɗi mai yawa. So lokacin da na kai ma gwamna daidai da kobo bai ce a'a a rage ba, haka aka babu kuɗin muka dawo da shi, muka ga kuma Allah cikin ikonsa da rahmansa muka accreditation ɗin muka gama har muka samu ƙari fiye da ma abin da muka nema. Eto babban ƙudurin da muke da shi shine muna son ita gwamnati ta ba mu fifiko, domin ita harka da ilimi harka ne wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Komi na rayuwa aka ce maka babu ilimi a cikinsa, za ga shi daban ne. Amma aka ce maka an samu ilimi a fannin rayuwa, to alal hakika al'umma suka yi kyau. To muna son gwamnati ta ba mu fifiko akan dukkan al'amuran, kuma ta ƙara mana goyon baya, ba haɗi da ganin cewa ma a yanzu haka ba akwai sabbin kwasa-kwasai da muke so mu kamar shigo da su, wanda shi ma zai buƙaci kuɗi. Muna da mu yi taimako a wajen gwamnati, sannan kuma akwai kwasa-kwasan da a zahirin gaskiya muna da matsala wajen malamai da zamu buƙata, shi ma zamu nemi gwamnati taimaka mana wajen ɗiban su. Sannan akwai advantage da muke da shi, na ganin cewa yanzu haka muna da affiliation directorate wanda yana kula da hidimomi kamar nasu degree. Kaga duk da su university suna tsaye, mu gashi nan Allah cikin ikon su ma ci gaba da abin nan, to wanda dukkan ma taimakon yan jihar mu ne, shi ma da mu so gwamnati taimaka mana ganin cewa mun sake
ga kawo wasu sabbin kwasa-kwasai da kuma samun malamai da su rike mana waɗannan kwasa-kwasai cikin yadda Allah. Wannan kenan masu iya magana suka ce ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka, don haka ku kasance da mu a wani shiri na gaba don gani hubbasa da wannan gwamnati ke yi a wata ma'aikatan ta daban a cikin shirin daga bakin gwamnati. Bisalam. Cewar Kauran mu